Assalamu alaikum. Za ku saurari shirin na fara ƙauna wanda ni na fi Nafsant na shirya nake kuma gabatarwa. Yanzu kashi biyu na shirin zai ci gaba. Bayan Abdul da Said sun dawo daga sallar Isha, daga nan suka shiga ɗaki suka zauna. Annan Abdul ya ci gaba da bawa ɗansa labari. Bayan na saki wannan robar lemo zuwa ƙasa, faɗuwar robar ke da wuya, lemon ya zube. A nan take ɓata wannan kyakkyawar budurwa ƙafarta. Cikin sauri na ja na tsaya, sannan na mayar da fuskata ta murmushi zuwa damuwa. Na durƙusa a gabanta, na mayar da dubana zuwa kyakkyawar fuskarta. Da raunanniyar muryata na fara yi mata magana cikin ruwan sanyi a matsayina na mai laifi. Ki haƙuri don Allah, ban san robar lemon a buɗe yake ba. Gashi na yi sanadiyar ɓata wannan kwalliyar taki. Abin mamaki, maimakon na garanta ya ɓaci, kawai sai na ga ta jefe ni da wani lallausan murmushi. Sannan ta buɗe kyakkyawan bakinta mai ɗauke da fararen haƙora reras. Ta fara yin magana da zazzaƙin muryarta mai kama da ƙarar taɓa silba. Kada ka damu, wannan ai kuskure ne, kuma kowa bai wuce yinsa ba. Na ja wani dogon numfashi yayin da na ji saukar zazzaƙin muryarta a kunnuwana. Na buɗe idanuwana a hankali yayin da na kai duba zuwa laɓɓan bakinta wanda aka lailaye shi da wanjan baki mai ƙyalƙyali tare da ɗaukar hankali. Duk da haka na ɗau laifina. Na gode kuma da kika min kyakkyawar fahimta, don haka dole na wanke kaina domin ba na so na ɓata wa kyakkyawa rai. Na sa hannu a cikin aljihuna sannan na ɗauko wani sabon hannu kicif. Na ɗauki takalmanta na fara goge mata. Don Allah ka bari, nan fa cikin mutane ne, kuma kaga da iyayen ma'anan ga kuma malamanmu. Kaga, don Allah ni dai na haƙura, ka tashi ka tafi, kar ka ja min matsala. A nan take na tashi yayin da in ji wannan lafazi daga gare ta, sannan na kaɗa kaina na yi hanyar waje. Ina fita na tafi gindin wata bishiya na je na zauna yayin da na nisa da wannan ɗakin taro ta yadda ba na hango shi balle na ji komai daga can. Na yi hakan ne ba don komai ba sai don zuciyata ta samu nutsuwa daga irin yanayin da nke ji a daidai wannan lokaci. Ni dai ban taɓa yin so ba, ban sanya ake ji game da soyayya ba, amma na ji masana a kanta suna faɗin cewa a duk lokacin da ka ji kana yawan tunanin abu to tabbas ka faɗa tarkon soyayya ga shi. Shi ma yanzu ya shigo, su baya duba yaro hababba ya bugo, haka baya duba tsufa ko shawarar shigo, su tamkar dafi yake in har ya yi tsintuwa. A can kuwa ɗakin taro har an gama, jama'a sun fara watsewa. Aisha tana can tana ta nema na, amma ta duba ta rasa ni. Ta kira wayata amma bata same ni ba saboda na kashe ta tun daga lokacin da na fito daga ɗakin taro. Aisha tana shirin fita daga makarantar ne sai ta hango Sadiq, wato abokin yayanta, tafi akan mashin. Yana shigowa makaranta, yana ganinta ya fara murmushi har ya ƙara so inda take. Kada da yake ce mu har kun tashi daga taron, tun a hanya dan naga mutane sai fitowa suke. Wataƙila agogon hannunka ya samu matsala, ya kamata a yi gaggawar kai shi ga likita don ya samu ya duba shi. Shi yasa na tambaya, saboda idan kika yi duba, haka nan na fito daga ni sai kayan ciki na, don ko waya ta ma ba caji a gida na barta. Dama ta ya za a yi waya ta samu caji, tunda ana raba dare tana shan matsa. Sarkin surutu, ni ba wannan ne ka wani ba, yanzu haka daga gidanku nake. Na je ni ba nan, mama ma bata nan, shine na tambayi Bala mai gadi. Yake faɗa min cewa tun safe kun to makaranta ke da yanki Abdul. Wallahi, kaga tun ɗazu mun fito kusan awa ɗaya sai kiran wayar yayin nake, amma a kashe ba ta shiga. Kuma wannan ba al'adarsa ba ce ta kashe waya. Sannan na duba inda muka yi fakin, amma ban ga motar ba. Ina tunanin dai gaskiya wani wurin ya tafi, amma na san insha Allah a duk inda yake nan cikin koshin lafiya. To, Allah ya sa haka. Yanzu dai sai mu je ka kai ni gida. Da na yi alƙawarin ba zan ƙara hawa wannan mashin ɗin ba, amma na karya. Yaya zan yi? Dole na hau. Ai wannan mashin ɗin sunan shi kwallalen dokin Sadiku. Ba ni sai da kai, ba ni ba da aranka. Kuma wannan mashin ɗin a kan shi zan ɗauke ki dan da aka ɗaura miki aure har zuwa ɗakin mijinki. Allah ya kiyaye wallahi. Wannan ɗin gaskiya ka ci abinci. Je na siya maka fiye wata.
ya buga mashin ɗinsa. Aisha ta hau, suka ɗauki hanyar zuwa gida domin ya kai ta. So miki mutum yadda kafa ba ta fitowa, tsalle ta guda shi za kai yau nutsawa. Wasu wajen fita sai ajalin su yayo ritsawa, wasu sukan zamo dare jinya na ci a jika. Ni kuwa Abdul, a lokacin da na jira na ga ba a tashi ba daga wannan ɗakin taro, sai na ce ba na je gida domin na ɗauko su duk abokina mu dawo zuwa makarantar. Sai kuma ne rashin sa'a, ina zuwa gidan na tarar baya nan. Daga nan na kama hanya ta na dawo makarantar sa Aisha. Ina zuwa ne na tarar da babu kowa, alamun ma sun daɗe ya tashi. Har mai gadi ya kulle gate. Daga nan in juya motata na hau titi domin na tafi gida. Na hau titi yayin da in fara tuki cikin nutsuwa, amma zuciyata ta tafi dogon tunani da nazari yayin da ke ta tambayar kaina, wannan yarinyar wace ce ita, ya sunanta, sannan kuma menene haɗiya da ita, mutum ce ita ko aljana, sannan kuma aina zan ganta. Wa'annan su ne tarin tambayoyin da zuciyata suke min, wa'anda ni kaina ba ni da amsoshinsu. Na zo shan wani U-turn, kamar an ce kalli gefenka. Ina kalla ne sai na ga wannan kyakkyawar budurwa. Ba shiri na fasa yin wannan U-turn ɗin nan, na wuce zuwa gaba in je in nemi waje in faka motata. Daga nan na fito na iyo gunta gadan-gadan, yayin da ita kuma take tsaye a wajen wani mai sai da ayaba da lemu, ta tsaya domin ta saya. Ina zuwa ne sallama. Assalamu alaikum. Ni ma na zo a yi wannan sayayyar da ni, don haka yau kuɗi na ya huta. In dai wannan ne ai baka da matsala. Ko don goge min takalmin da aka yi, ai dole na biya ka cikin farashi mai tsoka. Ai ba laifi ba ne idan bawa ya ƙasƙantar da kansa domin ya faranta wa uwar gijiyarsa. Yin hakan ai kuskure ne, domin yanzu fa san ba a wannan zamanin muke ba. Yanzu ma dai tsayawar da ne ban gajiya ba. Na tsaya ne domin in tabbatar na ɗauke ki na mayar da ke har gida, domin barin ku akan hanya kuna tafiya babban hatsari ne. Kai haƙuri, kada ka ce na ƙi amsa ta yinka, domin bana hawa motan waɗanda ban sani ba. Sai dai ban ga kin yi kalar masu tsoro ba. Balantana in ce kina tsoron kai ki na sace ki. Ai ko ka sace ni ma, haka nan za ka kai ni kuma ka dawo da ni, domin duk inda ka kai ni babu inda za a siye ni. Ni dai ki min wannan alfarma dan Allah, domin na kai ki gida, ko babu komai na samu lada a gurin Ubangiji. Baki ɗayan ku halin ku ɗaya, daɗin bakin ku yayi yawa. To shikenan, tunda ka haɗa ni da Allah, ya zan yi, dole mu tafi. Amma da san ban yi niyyar hawa ba. Daga nan na bule da sayye da ta yi, na riƙe mata. Muka tafi zuwa mota. Ina zuwa na sa hannu, na buɗe mata gidan gaba. Ta shiga ta zauna, sannan ni biƙa mata ledodin sayye da ta iyo. Na rufe mota, sannan na zagayo na hau. Na ja motar a hankali cikin nutsuwa. Muka fara tafiya. Muna fara tafiya ne, na tuno ashe wayata tana rufe. Nan da nan ba shiri, na buɗe ta. Ina buɗe ta sai ga kiransa duk abokina ya shigo. Na ɗaga wayar, sannan Nasir ya fara magana. Wai fiye na ka shiga ne, tun ɗazu nake ta kiran wayan ka kashe. Na je gida kuma an ce baka nan. Kana makarantar sa Aisha. Na je makarantar, ita ma kanta Aisha neman ka take ta yi. An tashi daga taron nan, daga ƙarshe ma sai na ɗauko ta na dawo da ita gida. To ai saɓani muka samu, domin ni ma na baro makarantar kenan na zo gidanku aka ce min baka nan. Na dawo makarantar kuma na tarar sun tashi. To yayi, yanzu kai kana ina? Ka ganni kan titin Ring Road bypass. Zan je na Ladanai. Okay, babu damuwa. Kai sauri dai ka dawo, saboda mama tana ta neman ka. Babu matsala abokina, yanzu zan dawo. Na kashe wayar, sannan na jiyo, na dubu wannan kyakkyawar budurwa. Sunana Abdul Jalal Musa, duk da dai na san baki ne sanin jin sunana ba. Kana da abin dariya. Me kuma na rowa a suna? Ni sunana Zulaihat. Gaskiya ne, sunan yayi daɗi. Amma a Ladanai a daidai ina gidanku yake. A'a, ni san ba anan nake ba. Domin gaskiya ni ba 'yar garin nan ba ce. Ni 'yar Adamawa ce. Karatu na zo nan garin. Kuma ma ina tunanin insha Allahu jibi zan koma. Domin mama da baba suna bukata ta kusa da su.
ji ne kamar aiko mana saƙon mutuwa. A nan take annorin fuska ta yi dishashi. Karan farko kenan na fara soyayyata, sannan karan farko kenan na rabuwa da soyayyata. Ta na kauna ya kama ni yanzu ya zanaye, wuya nake sha kai daga ni ina cikin yanayi, sunan kudurce a cikin raina tausayawa ke. Kin sani in kika mun nisa a zuci ba za na ji daɗi ba. Ji ne na samu ƙwarin gwiwa daga ɓarin zuciyata, yayin da take ce min ai garin masoyi baya nisa. Agogon hannuna ne na je yi ƙara, ina dubawa sai na ga har ƙarfe 10 na dare yayi. Daga nan na ce wa Sayid ya tashi ya je kwanta, goben Allah kamu da safe sai mu ci gaba.